Assalamu alaikum. Dalilin da ya sa ƙwallon kafa yake burge ni shi sakamakon ƙasa na da muna kallo ne na ƙasa da ƙasa. To abun na burge ni da kuma kishin ƙasa na. Daga baya na koma club side. Daga cikin club kuma akwai wani club da ke burge ni shine Liverpool. Club ne mai asa zaka masu ƙwazo wanda suke attacking, an kawo musu attacking suke kawo attacking su ma. Saboda haka shi yasa yake burge ni. Mun gode. Abin da yake bani nishaɗi da ƙwallon ƙafa shine yanayin yanda ake buga ta. Ina so in ga ana buga ƙwallon ƙafa mai kyau, wato fatar ɗin tiki taka yana nishaɗantar da ni sosai. Misali idan ka duba yanayin yanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suke bugawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Deportivo La Coronas a can baya. Wa'annan yanayi yana nishaɗantar da ni. Wannan shine dalilin da yasa na ji na fara sha'awar nuna goyon baya ma ƙungiyar ƙafa ta Arsenal a shekara ta 2003, wato 2003 kenan, lokacin da suka buga ƙwallon ƙafa suka buga unbeaten. Kuma har yanzu muna nan muna supporting ɗinsu ba mu daina ba, duk da yanayin yadda kasuwa a kakannin wasan ƙwallon kafa ta kasance ta wannan shekara. Mun gode. Na fara kallon ƙwallo 2005 gaskiya, kuma lokacin da nake kallon ƙwallo da na fara zuwa na fara samun nishaɗi har zuwa yanzu shekara 2019 ina kallon Manchester. Akwai lokacin da nake zuwa kallon Manchester United mun san cewa za mu yi ne, amma dai ba mu san waye da waye da su kwallon ba. To dalilin da ya sa muke zuwa kenan, amma winning kan mu riga mun san namu ne, amma mukan je mu ne da niyan cewa waye da ci mana kwallo don ya samu nishaɗi har kuma zuwa yanzu. Jiya magana da nake maka na je na kalli Manchester United vs Burnley, kuma Allah ubangiji ya ba mu nasara. Marshall ya haska, mun ci winning, mun yi wasa. Still yanzu haka ma ina da ra'ayin next week insha Allah in je in kalli Manchester United, ina samun nishaɗi da farin ciki. Na gode. Assalamu alaikum. Ni dai na fara kallon kwallo ne a shekara ta 2001 kenan. Na fara kallon kwallo na kuma yana son AC Milan ne. Sai na kuma AC Milan suna ba da ciwon kai. Tunda Messi ya shigo tim din Barcelona, da ba ni san Barcelona da kuma Barcelona. Na kuma ina samun nishadi sosai. Na je koyan kayi ina jin daɗi. Ballantana kuma in na je na kan samu farin ciki. Messi yana cin ƙwallo yadda nake so, yana burge ni. Shi yasa ba da ɗan ƙwallon da ya wuce min Messi. Daga shi kuwa sai Coutinho, sai sauran 'yan ƙwallon da aka kawo Barcelona. To daga baya na tsanin Real, sai yanzu kuma Ronaldo na barin Real, sai na koma shi ma duk ina supporters ɗin Barcelona, ina supporters ɗin Real. To tumatuman da nake so kenan, shi yasa ƙwallo ko da yaushe nake mun nishaɗi, yake mun daɗi a raina. Alaikum. Farko dai sunana Abba. Yace abin da yake faruwa ni na fara kallon tim ɗin ƙwallo ne, wato tim ɗin Kit Wallace. Na fara kallo ne tun 2007. Ni abin da yake bani sha'awa da ƙwallon ƙafa shine a kodayaushe ko da kana cikin wani hali na bakin ciki ko na wani abu haka, da duk lokacin da naje ina kallon wani tim din nakan ji wani farin ciki a raina, nakan kuma ji daɗi. Kuma yawanci nakan haɗu da mutanen da na jima ban haɗu da su ba, ko da na je kallon wani tim din, ko da na je ni stadium kenan. To abin da yake burge ni kenan da hidiman kallon ƙwallo. Yawa, ni Arsenal diehard ne. Na fara kallon ƙwallon Arsenal tun 2014. In ba Arsenal na kalla ba ni jin wani daɗin rayuwa na. Sunana Sunusi Ismail, kuma ni Arsenal fans ne. Na fara kallon Arsenal tun 1999, kuma ni har yanzu har gobe ji ba Arsenal na gani ba wani tim da dangane da daɗi su don bukata. Arsenal ne, die for Arsenal. I love you Arsenal. Bayanin kan wasan Arsenal na fara supporting na gaba za ka ne 2001 na fara supporting su, kuma a duniya ba ni da team din da yake so. Saboda gaskiya I feel comfortable da su sosai. Kike mun gode. Kamar da kuke so ka fahimci me nake fahimta ko nake samun nishaɗi game da ƙwallon ƙafa. To ni dai ƙwallo ina samun nishaɗi akan shi ne a matsayin shi na competition wanda akan buga haka
ne samu nasara. So wannan buga din kawai da jajircewa ne shi ne yake burge na hidimin kwallo kuma da yau a ci ko wannan kuma yanayin da wannan zata da kuma dan samu abun tare da kuma na in kadan zo na ana tafi wannan shi ne babban abin da yake dan sani nishadi da kallon kwallo a takaice. Shekara da na fara kallon kwallo tun 2005 kuma na fara kallon kwallo da Liverpool amma ina son AC Milan at the same time kuma ina son Barcelona. So amma dai Liverpool shine testing ina kuma ita na fi so amma dukan su ina iya kallon sa amma na zahar kama can Premier na fi son Liverpool kamar abin da ya faru recently ma na 2018 still Liverpool ne ban yi wasa abin da ya faru kuma Liverpool da AC Milan 2005 still Liverpool ne ban yi AC Milan amma inda ba su kuma da su nake so saboda su nake so wannan kuma daga kallo na zuwa yanzu ni da ke yanayin kallon kwallo na ba kamar nan ba ne na kan iya hutawa ma na kan iya ci gaba na huta wasu huta kuma na ci gaba wasu yanayin kawai ne daga can wani sami ne. Assalamu alaikum. Da farko dai suna na san amma ni gaskiya bana kallon kwallo amma dai da naga samari suna tururuwa su je su ga kwallo na san tabbas akwai wani nishadi na musamman a cikin kwallo shikenan. Gaskiya nishadin da nake samu a kallon kwallo shine yakan rage mu zaman banza haka bayan na tashi daga wurin sana'ata na kan tafi na je na kalli kwallo saboda ina samun gamsuwa da jin daɗi sosai idan na ga da bisi yake walwala yake yankiya yake fasin dribbling din shi da yadda yake shan kwallonsa gaskiya ina jin daɗin shi sosai wannan shine abin da ya ja hankali na har na koma kallon kwallon Barcelona. Na fara kallon kwallo na tun shekara ta 2004 wato 2004 kenan har zuwa yanzu haka da nake kallo kuma na fara kallon kwallo na ne a tim din Barcelona wanda har zuwa yanzu ban canja ta ba sabida da nan ne dan kwallon kafar duniya gwani na gwarzona wanda yake wata Lionel Messi. Ina samun kwanciyar hankali da kuma nutsuwa idan na kalli kwallon kafa. Na fara kallon kwallon kafa ne a shekara na 2007 zuwa yanzu. wani tim kake supporting? Ina supporting Real Madrid da kuma Arsenal. Okay, thank you very much. Dai na fara kallon kwallon kafa tun 1994 akan Najeriya. Kuma nishadin da kake samu akan kwallon? Gaskiya wasan kwallon kafa yana da kyau sosai shi yasa nake kallon kwallon kafa. Dan wani tim kake supporting? Kuma me yasa? Ni ina supporters din Najeriya a club side kuma ina supporters din Barcelona. Shikenan mun gode. Duk da ina jin sanyi amma dan gama sunana Muhammadu Bello. Kaji na farko? Aha, na biyu kuma ni na fara kallon kwallo tun 1998. Gane? Mutum na kallo ba ma gane sai dai ka ce kana son fari kana son baki. Wannan ya ce na son fari wannan na son ina baki. Sannan abin da yake nishadantar da ni yakan san in manta da wannan sai in damuwoyi na ba idan ina kallon kwallo sai dai in na dawo tukuna sai su dawo yanda suke. Sannan kuma inda nake supporting club ne guda uku, daya a biyu club side daya kuma national team. National team ita ce Najeriya, duk duniya babu wata club da nake so sama da Najeriya, duk duniya. Sannan na biyu ita ce Barcelona, na uku kuma Arsenal. To kaji a takaice kenan. Na fara kallon kwallo 2007 dan ba wani jima da yawa bane dan kadan dai amma mun san wani ba cikin filin kwallo sannan ina kallon kwallo na sani nishadi especially a ce maka ina kallon Manchester United nakan nishadanta sosai har nakan manta da wasu abubuwa da suka bata min rai kamar irin ka dan dawo daga hira dan bata ma rai in ka je kana kallon sosai kamar manta dan bata maka rai gaba daya. Manchester United ita ne tim dina na farko ita ne kuma har yanzu nake kallo. National team kuma inda nake kallo nake nishadantuwa shine Portugal. Wannan shine takaitaccen labarin kallon kwallo. Mun gode.